Baban Cinedu ya yi girgiza, duk sun rikice sai hauka suke. Su ma sun fara bankaɗo wani sirri da yake cikin addinin musulunci, kamar yadda wannan tsohon yake faɗi, yake cewa ai ya gano cewa musulmai ma bautan gumaka suke yi, yadda yake faɗi a cikin wannan bidiyon. To haka ma a kasan larabawan gumaka suke bautawa. Akwai babban gunki da ana kiransa Hubal, wanda shine babban ubangijin Kaaba, shine ake kiransa ubangijin Kaaba, the Lord of Kaaba. Go kai ma ka browsing, ka je ka browsing ka duba. Sannan kuma akwai gunkin wata, wanda shine ana kiransa Allah, ka je kai ma ka browsing ka gani. Yana daga cikin halayensu, da zarar an yi magana maimakon su koma su kare abin da ake zargin su da shi sai su kama wani bige-bige. Amma kafin mu fara magana akan gunkin Hubal, bari mu fara akan gunkin Allah da kake faɗi a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma akwai gunkin wata, wanda shine ana kiransa Allah, ka je kai ma ka browsing ka gani. Ka je. To kamar yadda ka ce mu duba mu gani, bari mu tambaye Google ya raba mana musu. Shin musulmai suna bautan gunkin wata ne kamar yadda kai kake faɗi? Google mu je zuwa raba mana musu. Duba mu gani. Bari mu tambaye Google. Mu shiga mu duba mu gani. Google raba mana musu. Google, do Muslims worship the moon god? Ma'ana shin musulmai suna bautan gunkin rana ne? Raba mana musu mu ga wannan amsa. Duba. Yawwa ga amsar ka duba ka gani. The Quran itself forbids moon worship in verse 37 of Surah Fussilat. Ma'ana, Qur'ani da kansa ya haramta bautan wata a cikin aya ta 37 cikin Suratul Fussilat. Yanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, do not prostrate to sun or the moon. Kada ku yi sujada ga rana ko kuma ga wata, but prostrate to Allah who created them. Wato, ku yi sujada ga Allah ne wanda ya halicce su. Baba tsoho, Google ya ce kayi ƙarya, musulmai ba sa bautan wata, sai dai suna bautan Ubangijin da ya halicci rana da wata ne. Ga yanda ayan take, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Kada ku yi sujada ga rana ko kuma ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujada ga Allah wanda shine ya halicce su in kun kasance shi kuke bautawa. Wannan ayan ƙarar ta nuna cewa mu musulmai muna bautan Allahn da ya halicci rana da wata ne, ba bautan wata muke yi ba. Baba tsoho a kiyaye, in ba haka ba za a rinka shan kunya. Sannan da ka ce wai musulmai suna bautan Allah ubangijin wata ne. To ai tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani ya nuna mana duk annabawa sun kira Allah Allah Allah. Kamar annabi Musa, Allah yana cewa a cikin suratun Naml, sura ta 27 aya ta 9, ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim. Ya Musa, lallai ni ne Allah mabuwayi mai hikima. Sannan a cikin suratun Naml, aya ta 45, annabi Salihu ya ce ani ibudullah, ku bauta wa Allah. A cikin suratul Shu'ara, aya ta 110, annabi Nuhu ya ce fattakullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min biyayya. Haka annabi Lutu ya faɗi da sauran annaba wanda lokaci ba zai bar mu ambato ba, dukansu sun kira Allah subhanahu wata'ala da suna Allah, alhali kuma ba su ma taɓa yin bauta a cikin Ka'aba ba. To su wani Allah suka bautawa, ko su ma suna da nasu wani Allah ranan ne a wani wuri banda wanda yake cikin Ka'aba? Muna jiran amsa. To mu koma zuwa ga yanda kake cewa akwai babban gunki da ana kiransa Hubal, wanda shine babban ubangijin Kaaba, shine ake kiransa ubangijin Kaaba, the Lord of Kaaba. Go kai ma ka browsing, ka je ka browsing ka duba. Hubal wani gunki ne daga cikin gunkin da Larabawa suka bautawa kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ma gunkin farko da aka fara sawa a ɗakin Ka'aba. Kafin shi babu wani gunki a ɗakin Ka'aba, tana nan kamar yadda Annabi Isma'il ya barta. Babu komai sai dai bautan Allah kawai ake yi. Kuma dalilin kawo wannan gunki shine akwai wani balarabe da ake kira da Amr bin Luhai. Wato wani balarabe ne
wanda ya tafi ƙasan Sham da ya tafi can sai ya gansu suna bautan gumaka ya ce musu wannan kuma menene, sai suka ce alloli ne da muke bautawa wanda idan mun nemi ruwa suna shayar da mu ruwa, idan mun nemi su taimaka mana suna taimaka mana. Daga nan sai Amr ya ce to ku bani ɗaya mana in tafi da shi in sa a can ɗakin Allah Ka'aba kenan. Sai suka bashi guda ɗaya sai ya ɗauka ya kai cikin ɗakin Ka'aba. Wato wannan shine gunki na farko da aka fara kawo shi ɗakin Ka'aba, wato gunkin Hubal. Amma ai bayan shi ai akwai gumaka da dama waɗanda aka kawo su daga baya, kamar akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manata da sauran gumaka wanda har ya kai akwai kimanin gumaka 350 a cikin Ka'aba. Amma bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wannan gumaka an rusa su, an tagargaza su, an kawar da su ta yanda ya dawo babu gunki ko guda ɗaya a cikin ɗakin Ka'aba. Mu je zuwa me kake cewa kuma? Sannan karka manta a shi annabi Muhammadu babansa shi bawan Allah ne, ana kiransa Abdullahi, bawan Allah, amma shi bai san Allah na Ibrahim ba, amma duk da haka ana kiran shi Abdullahi. Menene Abdullahi? Shine bawan Allah. To bawan wani Allah ne? Bai san Allah ba. Wanda san so bawan wancan Allah da shi yake bauta masa, babban gunki, babban ubangiji na Ka'aban nan. Haka ne, baban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi da suna Abdullahi, bawan Allah. To ai tun kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi magana, annabawan Allah dukkansu Allah suke kira, kuma mun kawo ayoyi waɗanda suka kira Allah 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 Allah. To tun wancan lokacin akwai Allah. Haka kuma ai hasali ma annabi Ismail shine wanda ya fara assasa garin Makka lokacin da baban shi annabi Ibrahim ya kawo shi. Dukkansu Allah suka sani. Daga baya ne da aka fara kawo gumaka suka fara mantawa da Allah, sai suka fara bautan gumaka, amma su sun yi imani da cewa akwai Allah yana nan, sunansa bai gushe daga cikin bakin su ba, suna kiran Allah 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 Allah. Har ma su sun yi imani da cewa waɗannan gumaka fa da suke bautawa ba su ne babban Allah ba, suna tunanin waɗannan gumaka za su kusantar da su zuwa ga Allah ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi inda yake cewa a cikin suratu Zumar aya ta 3, ala lillahi dinul khalis, ku saurara, tsaftataccen addini ga Allah yake. walladina takhadhu min dunihi awliya, kuma waɗanda suka riki wasu majibinta koma bayan shi, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, suna cewa ba wani abu yake sa muke bauta musu ba sai dai din kusantar da mu zuwa ga Allah. Kaga sun imani akwai Allah, su dai suna tunanin waɗannan gumaka za su kusantar da su zuwa ga Allah ne. Kaga sun imani akwai Allah, amma dai daga baya ne saboda addinin yana gushewa sai suka shigo da wani sabon addini, suka fara haɗa bautan Allah da gumaka. Dama can akwai sunan Allah, kuma shi yasa ake kiran sunan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, ba wai yana nufin wai wani gunki bane. Mu je zuwa a cikin sunaye guda 99 wanda suke cikin sunayen Allah, wanne ne ana kiran shi Allahu akbar a ciki? Akwai Allahu akbar a ciki? Me yasa aka samu wannan Allahu akbar? Me ma'anan Allahu akbar din? Allah babba. Idan akwai babban Allah, su wanne ne kankananan? Su wanne ne kankananan? Ka faɗa mu. To ma'anan Allahu Akbar shine Allah shine mafi girma. Abu ne mai sauki, idan baka fahimtar larabci yasa shine ba za ka fahimci abin da ake nufi ba. Idan an ce akbar, abin da yafi kowanne girma, ba yana nufin cewa akwai wasu alloli bane. A'a, ai kai ma Allahnka kana gani yana da girma ko? To Allahu Akbar, Allah yafi Allahnka girma. In kana ganin iyayenka suna da girma, Allahu Akbar, Allah shi yafi kowa girma. A yayin da su kafirai suke kiran sunan Allayensu, idan aka ce Allahu Akbar, ana nufin Allah ya fi waɗannan gumaka, duk girman da suke gani na waɗannan gumaka nasu, Allah subhanahu wata'ala ya fi girman su. Dukkan wani abu da kake gani yana da girma, to Allah ya fi shi girma. Ba wai yana nufin cewa wai akwai wasu alloli ne bayan Allah ba. Wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya haramta bautan gumaka, wanda ba za mu iya kawo ayoyi sama da 50 da suke magana akan haka, amma ga kaɗan daga ciki. A suratul A'raf aya ta 148, a suratu Yunus aya ta 18, suratu Ra'd aya ta 14, suratu Nahli aya ta 20 zuwa 21, suratul Ankabut aya ta 17,
sai lokaci ba zai yi ba da mun lissafo ma ayoyi sama da 50 waɗanda dukka Allah maɗaukakin sarki ya hana bautan gumaka ne a ciki. Babu wani addini da ya yi tsanani akan bautan gumaka kamar addinin musulunci, amma shine zaka ce wai mu muna bautan gumaka. Ku taimaka ku yi mana sharing wannan bidiyon domin ya kai zuwa gare shi da sauran ire-irensa, domin wanda ya taimaka wurin yada alkhairi yana da ladan wanda shi ma ya aikata alkhairin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.